Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya. Har kullum suna na S Ajasu mai waka kamar yadda kuka sani. Na yi bidiyon nan ne domin in ba masoyanmu da ke faɗin duniya hakuri akan abin da ya faru. A yadda muka tsara in Allah ya yarda yau 23 ga wata Juma'a kenan za mu ci gaba da kawo muku bakata. To ka san kana naka Allah yana nasa. Mun dan samu tsaiko mun dan samu matsala. Ma'ana ba mu ƙara su ɗauka aikin ba ma gaba ɗaya saboda wasu ɗan dalilai da suka faru. Kasan kana naka ne Allah yana nasa. To ba za mu samu damar ci gaba da kawo muku wannan shiri a yau Juma'a ba wacce daidai da 23 ga watan Disamba saboda wannan 'yan matsalar da muka samu. Don haka na ce bari na yi wannan bidiyon ba masoyanmu da ke faɗin duniya hakuri. Ba za mu ci gaba da kawo muku wannan fim yau ba. So saboda wasu 'yan matsaloli amma in Allah ya da muna sa ran in Allah ya da sabon wata za mu ci gaba da kawo muku shi dai dan lillahi. Muna neman afuwa ku har ko da yaushe har kullum muna neman afuwa kuma sai mu da Allah ai mana afuwa. Hakan ya samu asali ne saboda 'yan matsaloli. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai albarka wato mai nazari TV. Ku ci gaba da subscribe din wannan tashar tamu wadda za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri din ranar Juma'a kuma a wannan tashar tamu mai albarka wato mai nazari TV. Da haka masoyan da ke faɗin duniya ku ci gaba da subscribe din wannan tasha kada ku manta sunan tashar mai nazari TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri insha Allah duk ranar Juma'a. Insha Allah idan muka gama daidaita komai za mu sanar da ku ranar da za mu ci gaba da ɗorawa in Allah da a sabon watan dai. A sabon watan za mu gaya muku wace rana ce nawa ga wata za mu ci gaba da ɗora nan fim insha Allah. Don haka na ce to bari in sanar da ku masoyan mu kada ku ji shiru mun ce muku 23 muna ta sanarwa 23 kuma ba mu samu mun ɗora muku ba. Don haka na ce bari ne muku bayani. Ina godiya sosai masu yi da Allah a cigaba da bibiyar wannan shiri na mai albarka mai farin jini wato mai nazari ba ta season 3 kuma ba ta season 3 ya zo da abubuwa daban-daban an karo akwai abubuwa dai daban-daban ya bambanta da season 1 season 2 wannan season 3 na haka masu yi mu ku dakace mu kuma muna buƙatar addu'a ko da yaushe da Allah ya mana afuwa mu ma hakan ba hakan muke so ya faru ba to amma ka san kana naka Allah yana nasa kuma nasa shine gaskiya na haka a samu addu'o'i mu da Allah mu mu kamar yadda muka sani kullum kuna samu a cikin addu'o'inku to da Allah a ƙara samu a cikin addu'o'i muna godiya sosai da ku muke alfahari muna son kamar yadda kuke son kuma wannan abu muna yi ne saboda ku in babu ku to ba za mu ci gaba da yi ba dan haka a samu addu'a ai mana afuwa ai mana hakuri za mu ci gaba da kawo wannan ƙayataccen shiri insha Allah a wannan tashar da kuka sani dai mai suna mai nazari TV ku ci gaba da subscribing da wannan tashar ta mai albarka wato mai nazari TV muna alfahari da ku za mu sanar da ku ranar za mu ci gaba da wannan fim. Na gode, ni ne na ku